har ta kawo sha'awa. Saboda shi nono idan ka fara taɓa mace shi nan da nan za ka ga gindinta ya jike, ma'ana ta kawo sha'awa ko kuma in ce ta fara nuna maka hanyar ga abin da take da buƙata. Shi ya kasance wani jakada ne da yake aika sako ga sassan jikin mace. Misali idan ka zo kana taɓa mace nono za ka ga ko da ma ba cinta za ka yi ba, idan har ka taɓa mace nono ko da ba za ta gaya maka ba amma sai ka ga gindinta ya jike, ma'ana ya kawo ruwa. Yau zan baku bayani ne akan yadda za ka iya sarrafa nonon dan za ka ga wasu ba su ma iya taɓa nonon ba. Wani zai zo ya kama nonon mace ne wai shi a dole yana mata wasa, amma yadda ka san yana mata kuka, yadda ka san ya samu filin dambe, yadda ka san yana kokowa haka yake kama ya ta murmusawa a gama ka ga gurin ya jajawo, to ba haka ake wasa da nonon mace. Farko idan ka san kana son ka ci ta ne, ko da baka son ka ci ta amma kana son ka yi wasa da nononta, ga yadda za ka yi. Farko idan ta kwanta, ko da ma bata kwanta ba ko da a zaune ne, za ka fara ɓalla bireziyan ta ne a hankali, ba kawai da faɗa ba, a'a a hankali za ka mata komai cikin nishaɗi da jin daɗi. Saboda ka san idan har ka riga ka tsorata mace, ka zo kana mata abu da zafi da ƙarfi haka ta ɗan ji zafin ko yaya ne, za ka ga ni'imanta ya ɗauka. Saboda shi wannan abu an buƙatar shi cikin nishaɗi da kwanciyar hankali ne, ba wai da gaggawa ko kuma da faɗa ko kuma da nuna ƙarfi ba. Idan ka zo ka kama nonon, farko za ka fara matsa shi a hankali a hankali a hankali, kana mutsuka mata shi a hankali a hankali a hankali yana yi. Idan ka zo kan nonon, kan ƙwayan nan na kan nono, za ka zo ka kama ta ne a hankali ka murza ka murza ka murza ka murza ka liliye kan a hankali a hankali a hankali. Idan kuma ka zo za ka sha, ba wai za ka kama ba ne ka tunkuɗa, za ka fara lasar kan nonon a hankali kana lasar, to tana jin daɗi, za ka ga tana nuna ƙiba. To ko da haka idan ka bari ka sa hannunka a gindinta za ka ji gurin ya jike, ma'ana tana buƙatar ka ci ta, ba za ka ci ta ba sai ka sa bakinka ka ci gaba da tsotsa kana sha kana mulmula mata ɗayan, kana sha da bakinka kana lasa ka ɗan kama kan nonon ka ci shi da harshenka ka mulmula mata shi sosai sosai ka mammatsa mata shi, ya zama da bakinka ɗaya yana kan nonon ɗayan hannunka kuma yana ɗayan nonon, ma'ana kana yi kana murza mata shi kana liniya mata shi a hankali a hankali a hankali. Nono ya kasance wani guri da ya fi saurin sa mace ta ji sha'awa, ko kuma in ce guri na farko a jikin mace da zai sa gindinta ya jike, ma'ana ko da ce mace ba ta da ni'ima in har za ka saka mata nononta to kuma dai yayi ne za ka ga gurin ya jike yayi damshi damshi yanda da ka sa fularka za ka samu biyan bukata, za ka samu kwanciyar hankali, kai kanka za ka fi samun nishaɗi a lokacin, saboda ka bi ta hanyoyi ka bi ta sigogin da mace za ta samu nishaɗi a tattare da kai. Za ga mafi yawan mata za ka ji ta ce ni kan faffar gaba nake mai gida ya dawo, ba na son ya dawo saboda in ya dawo na saka za ka ta san bata iya wasa bane, amma ya zamana idan ka dawo za ka bi ta da wasanni ka tafi nononta ka shashafa ta kamar abubuwan da ya kamata, to ba za ta taɓa yin shakar ka dawo, saboda ta san idan ta dawo ma wani ginshiki ne na jin daɗi a tattare da kai. Za a ga wata idan mijinta baya nan gaba ki ɗaya ba ta jin daɗin gidan, ba ma ta ganin hasken gidan har sai ya dawo, saboda ta san shine wani ginshiki nata wanda yake haddasa mata farin ciki a cikin gidanta, saboda ta san idan har suka keɓe za ta samu biyan buƙata 100% kuma za ta gamsu ranar za ta wuni cikin nishaɗi da jin daɗi. Ta ga wata ma idan mijinta ya tafiya ba ta iya zama a gidanta, za ka ga ta wuni a gidansu sai da daddare ta zo ta dawo, wata ma ba ta iya kwana ita kaɗai, duk me yake kawo haka saboda mijinta ya iya wasa da ita ya kuma iya sarrafa ta, kuma tana jin daɗin yanda yake tafiyar da ita. Da Allah maza ku daure ku jajirce, saboda tabbas idan har kuna shafa kan nonuwan matan ku kun iya matsa su kun iya musu abin da ya kamata, sun fi samun nishaɗi da kwanciyar hankali a tattare da ku. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani sunana mazaje wanda aka fi sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar Arewa Comedians, sannan kuma jarumi a fina mu na Katsina Albasa. Wannan kamar yadda kuka sani sunan shi Autan Babulaye. Yawa. Shi Babulaye ne amma Babulaye Junior. To akwai wani film da yayi mai suna Musayar Ruhi ko wanda a yanzu haka yana kan YouTube channel mai suna So Sanadi ya ga rubuta a cikin script din. Abin da nake buƙatar ku jama'ar fadin duniya da gabaki ɗayanta, ku zo mu subscribe din channel mai suna So Sanadi domin mu kalli wannan short clips ne na kalaman soyayya. So Sanadi ku subscribe, sannan kuma a description din video nan zan samu ku link din channel din, yanda kuna taba description da ku samu link din. Ku je ku kalli So Sanadi Musayar Ruhi, sannan kuma ku subscribe din YouTube channel mai suna So Sanadi. Mun gode. Naku mazaje ne. Naku